Social Spotlight with NAFISAT Abdullahi. Shirin Social Spotlight tare da NAFISAT Abdullahi. Assalamu alaikum and hello everyone. So today we are here. Well, it's a new episode, but it's a continuation of what we've talked about with Mr. Kasim the other day about phones and social media. Sannan kuma sai ga new guest dina anan abokin aiki na, he's my friend. We've known each other for years now. He's a director, sannan shi ma yana da wasu 'yan kasuwancin shi daban. So kai yanzu Shehu, na ji ka ce a nan ba Shehu bane, Nasiru Alikoki ne kake ce mun Shehu. To shikenan Nasiru Alikoki. Nasiru, na ji ka ce kai entirely kai baka ma ga amfanin social media ma mace ba. Me yasa mace ta shigo conversation din nan? Because naga in general ake magana, so why mace? Abin da yasa na ce mace shine matanmu yawanci namu. Na ce matanmu ina magana kamar matanmu na musulmai da arewacin Najeriya. Okay. Kin gane? So su gabaki ɗaya social media su ma ba wani abin alheri a ciki. Kin san me yasa na ce babu abin alheri a ciki? So yarinya ce za ga ta fito, ita ba tsirara ba, ita ba da kaya a jikinta ba. Yarinya ce za ga ta fito tana kunduma ashar, tana zage-zage, tana waye, ta sada mamman kaya, tana zage-zage. Kuma ita wannan mata fa ita take tunanin fa wai wani ya taso daga wani gurin ya zo ya aure ta. Tsaya dakata. A zaune nake ma? Na sani. Hold on. So in na fahimce ka. Okay, so now dan mace ta tashi, ta je social media, ta yi muskace zage-zage da waye da sauransu. Shi kenan ba za a aure ta ba kenan, ko kuma ba ta kai aure ta ba? Ban gane abin da kake nufi ba. Ni ba zan aure ta ba. Okay, kai ba za ka aure ta ba, me yasa? Kuma saboda na farko yanzu misali kawai an ɗauki yarinya tana zage-zage ko ta sa jikinta, rabin jikinta ya fito, ana ganin jikinta, sai ka zo, sai Allah ya baka, sai ka zo ka aure ta ko ka haihu, yau aka waye gari ɗanka maybe Allah ya yi shi wani gawurtaccen malami ne, ko kuma maybe wani babban mutum ne a ƙasa, maybe ɗanka yana da future, yana son ya zama zai harkar siyasa. Ka gane abin da nake nufi? So idan aka tashi, idan aka rasa ta abin da za a yaƙe shi, za a ɗauko wancan abin na babarsa sai a attachin ɗinsa da shi, sai a yi masa abin nan. An taɓa yin haka. So although dai lokacin muna yara, amma dai ba wai yara can ba, na sani akwai mutumin da ɗan majalisa ne yake sifika, faɗi shekaru, ya ƙarya shekaru. Da aka tashi, kaga lokacin ma ba social media, sai aka ɗauko katin ɗaurin auren babarsa ma bai kai wannan shekarun ba. To ina gan kuma yanzu da duk abin da kai yana nan a ajiye, kawai sai aka ɗauko, sai aka ce, sai aka zo da aka tashi za a yi ɗanka ya rufe ya tsaya takarar gwamna ko ya zama wani gawurtaccen malami, sai aka ɗauko wannan abin kawai sai aka ce ka gaba baka. Ko idan wanda yake abokin takararsa ko abokin karawa sai ya tashi zai yaƙe shi, ba zai yaƙe shi da wannan abin ne. So lokacin da ɗanka ya zo ya ce maka baba, dama haka baba ta take, kana da amsar da zaka bashi? Shin a matsayinka, ina zuwa karkai magana, a matsayinka na uba, kai kaɗai kake da haƙƙi akan ƴaƴanka ko kuma ƴaƴanka na da haƙƙi akan ka? Ka nema musu uwa ta gari. Duka ne. ƴaƴanka na da haƙƙi akan ka, ka nema musu uwa ta gari. Question ɗin anan shine me uwa ta garin? Okay, mu al'umma ce mai al'adu da addini. We can't take that away from northern Nigeria. And the traditions ne kuma wanda sun fi shekara 500 ana yin su. So ba mu al'adunmu ba kasafai bane ake so a ga mace ta fito tana misali yin wani abubuwan badala ne, da a kira su badala ne, abubuwa ne. Amma ana ganin wani lokaci mukan dan wuce gona da iri when we look at muna amfani da wannan ya zama shine yardstick da zai nuna cewa wannan ba za a aure ta ba. Alhamdulillah, because kaga okay, so kai yanzu zaka ce ka ba ka yin abin da bai dace ba, sai a ce ba za a aure ka ba kenan. Ni kai ni yanzu zake faɗan abin da ne bai dace ba. A tsaya mana a social media. Wai misali take yi. Misali nake yi. Ka ce wai dan mace tana abin da take yi ba za ka aure ta ba, kai ba ka yin wani abin da kai sai a ce ba za a aure ka ba kenan. Ina yi.
Okay. ina yi Sai a ce ba za a amma in aure ma ka ba. ina yi ina boyewa. Me yasa ita bata boye nata ba? Ha, dan me za ta ɓoye? Me yasa za ka gaya mata abin da za ta yi? yanzu issue To anan dan me kuma za a take tunanin kai ka taso ka zo ka neme ta? malama da malam issue anan shine menene wannan abin da bai dace ba, we need to define it. Yes, mu qualify okay. din shi menene wannan abin da bai dace ba. Okay. Okay, rawa ne take yi misali ta sa waka wani Ai, duk magana da ko ne kuma maka irin akwai wani irin abin da ake a TikTok ka rika bin maganan wani wani ne ya magana amma kai ka rika bi lip syncing something like that ko kuma ashariya ne kamar da mun san wasu suna yi wani zai fito kawai saki ashar Yeah. ba gaira babu Sai wani ya da ɗauka. sauran sai wani ya dauka da Ka sauransu. tsallake wani abu a ciki. Okay. Baka faɗi tsirara ba. Tsiraici tsiraici sai Eh, so akwai abin da koda ba social media ba ne ka gane ko common sense ma na dan adam ya san ka fito kana zage-zage ko ka fito kana tsiraici unnecessarily duk wannan wasu abubuwa ne, although wasu da wannan tsiraicin suke cin abinci da nuna tsiraicin nan suke cin abinci. Yes, duniya ta riga ta kai wannan matsayin da ka fahimci abin da nake nufi ai. So amma da yake mu al'umma ce masu al'ada, amma ita wannan ya abincin ta yake wadda take nuna tsaraici. Ina ruwan ku da ita? Da ruwan mu mana. Da ruwan mu mana nabi. Okay, so ina zuwa. I want to know one thing. Dole da ruwan mu da ita. Yawwa. Okay. Come like I said, mu al'umma ne. We can't take that away from one. In Western cultures, societies, that's acceptable. In ta yi ma za ce, to why it's her right. She has every right to do whatever she wants to do with her life. Kaga kai wata magana da zaka ce mu muna da al'adu muna da addini. Yawwa. To in ka dauko wannan ka saka mu bari ma mu cire addini ma yanzu. Ka gani? Addini shine dai farko. To muka cire shi muka dauko al'ada ta Bahaushe misali. Al'ada ta Bahaushe in ita za mu kalla. Ka gani? Bahaushe yana daga cikin mutanen da suke da mutanen da suka killace mace, suka daraja mace, suka mutunta mace. Kin gane abin da nake nufi? wasu ba? Kamar ya Ba wasu. duka ba. Ban gane ba duka ba. An aka ce Bahaushe kawai ana wakili kenan. Wani Bahaushe kika gani wanda bai mutunta mace ba? A'a. Shi killacewa ya ce. Killacewa. Saboda Bahaushe ne zaki ji ya koye There's difference between killacewa and kulla mace. Kulle Kin gane? daban, killacewa daban. Okay. In aka ce ka killace abu ma'ana Ka adana shi. ka adana shi. Okay. So yanzu kai ne kana da mata. Misali mu yawanci Hausa duk da addini ne zaki ga cewa mutum ko irin karamin gele ya ga mace da shi zai ce mata a haka zaki fita. A yanzu ma an dawo gaba in ba hijabi kika sa ba. Good. Sai ka ji an ce Again. I'm sorry to say ba ina so ko zan yabi matata ba ko wani abu. Shekaran jiya kafin mu taho da ta zo za ta fita ta je gidansu. Da ta zo sai ta sa riga sai ta sa gyale ba ta sa hijabi ba. So riga da ta sa mai yankakken hannu ce. Ina zo na a falo sai ta haka ta ce kai bari in je in sa mai dogon hannu. Saboda ta auna cewa ila in ta lallaba gyalen haka jikinta zai fito. To ina ga wadda kuma ta yi hap. To on that basis ko Ina kuma ga wanda ma gaba ɗaya kan abu ɗaya yake. Ai shi kai dama tsirara ne ni ba da ke nake ba amma ina ga miki magana abin Da ni kake yi. da ni ba da ke nake ba kin ji na Okay. ce bude kai tunda aka fara maganar ne. A'a to ai kan aje ne nake so kawai bari mu ai ke ba kya bude jikinki haka ba kya bude shi To. ta nan gurin ko kaya zaki sa kina sa mi dan girma amma dai kai dama wannan ke dama kan kura ne ba kya gaskiya ne. rufe shi Haka ne. so to kai ma to kin ga kai ma kenan kai ke da kanki ma kafin ma in zo kanki kin faɗa to kin ga kin san ba abu mai kyau ke ma kin yadda ba abu mai kyau bane bude kai Of course, to me yasa kike yi ganin dama. to ba hujja bace Kawai dan ina so in yi ne. a'a saboda me Kuma da mawa na ce min karin yi zan ci gaba da yi. to me isa yanzu ke yanzu an ce na fakakki kaza Sai na yi. to mijin da zai aure ki kuma fa ya zaki da shi okay Sai so ya haƙuri. saboda me Yes. now my question is Sai this. ya haƙuri. What- Dama in zaka aure ni. zaki ce Of zan course bude zaka kai san wanda zaka aura mana. Ko ba haka ba? To. ke mijinki bai da iko a kanki Me iko? ba zai ce Bari kulla na kai yi, ba bari na bari. bari na fi kake tashi daga nan zauna sai ki zauna sai ki To miƙe. robot ce ni a ce min zauna tashi daga nan zauna daga nan sai ka ce robot. yanzu misali
misali a matsayin miji. Let me come in here. Ka gane? Don't look at it like that, Nafisa. No, Ka gane? but yanda yake magana ne shi maganar da yake yi sai a ce tashi. Robot ne ko ake danna Based remote on- tashi a danna remote su zauna. ba haka Kawai bane. sai kika ce zan Ba haka fita je bane. guri kaza sai ya ce a'a. What he's saying inda na fahimce ka gani abinda bai dace ba abinda zai jeopardizing image ɗinki kimaki a idan mutane zai ce ga misali Nafisa, why are you wearing Haka riga ki mai fita. short sleeve haka zaki fita da jeans da wannan nan so what that's how I feel like it that's the trend these days, you know what I mean? Yeah. So that's a no. Well, who said it's a no? But the culture and the culture Who made Da the addinin ta culture? ma. beautiful. So I like this question. Yawa. Who made the culture? Yes. Culture is dynamic. Za mu iya canja mutum ne shi ya fara culture ai. So a social media misali kina da you have a message. Yeah. Kina da sako da yake so ki isar and so Yeah. shigarki maybe wasu na gani bai ba. Kin gane? Based on Sako? I don't understand you. Wani irin sako? let's say okay you Okay, so if I'm trying to get you, kaman misali, like I'm a role model da sauransu haka na akwai mutanen da suke bi na, so wani irin sako nake so in isar. First of all, ni mutum ce, kuma ina kurakure, ina kuskure. Ni ba ma zan ce ni wai wani ya dauke ni as role model because I'm not perfect. Kullum learning nake yi, kullum kwabawa nake yi, in kwaba ce, in na kwaba, kuka je ku kwaba, wannan ku kuka sani. So it's not my Kin ma san obligation. kwabawa kike kenan. So- Kuma It's kike. not my No, it is an obligation, it's Nafisa. not. Let me land. Let me not. say this. Let me say this to you. It is an obligation because take it or leave it, you are a role model. Because Ko tana so. people you have gone into sitting rooms of mutane, the bedrooms of mutane without them asking you to. They ko da su suka sa kuɗi suka saya ko suka subscribing ko suka abin nan, but you are with them. Yeah. They see you as a family member. A lot of women will now say, got Nafisa Abdullahi Matai. So Yeah, but I didn't ask for that. Wait, I'm just doing my thing. this is the Ina thing. Ina zuwa. Yes, you're doing your thing. Baki taba sa ko riga ko takalmi ko wani abu mutane sun kwafa ba? Sun kwafa. Ni na ce su kwafa? A'a. Yes, ke kika ce su kufa. No. Ke yanzu baki da Do you know why I role say model? so? Baki da shi? No. Ba wanda yake burge ki a No. duniya? No, Okay. ba wanda zan ce wai na ɗauki abin shi wai because yayi ni ma in yi. Abin na duniya gaba ɗaya ba ne muke magana a mu nan. But everybody has a role model. Ma. I Kowa yana da don't. wanda yake Eh. kwaikwayo. I don't. Eh. Okay, let me say don't, why I because say. na san they are not perfect and ba zan ɗaura musu wannan responsibility din da wai they have to be perfect so that I can be perfect. That is too. because you are aware. To me yasa ba za That's ki because you aure are kyau da kin enlightened. san Let me- mutane na bibiyar ki. Ina ruwanka. Da ruwa na mana. Ishin ma ka gane ko ranka dai. Ishin ma is because kina da exposure din. So you can tell your right from your left. Kin san no zan bi wannan ba. Yes. But however you look at it, kina da role model. Everybody has a role model. Role modelism ba wai abu bane zaka dauki responsibility Na gane. mutane. No, I I know get how it. weighty it is for you. But yana da nauyi. But you are a role model. Akwai a lot of girls out there da ba su da wannan exposure da wannan awareness din da ke da shi, so ba za su iya bambancewa ba. All they want is Nafisa Abdullahi tana burge ni. Ai, Wata daga actress yanda nan ta yi kaza, wannan kaza, ɗaurin kaza, ɗan kwalin wata sai kaza. sha irinsa. This thing ya riga ya zama brand. Wannan abin kina shi kenan. A lot of shikenan. kuma na gaya miki ko ba wai 10, 15, 20, 100, 200. I'm talking to you about millions of girls across Hausa speaking world. Na gane. I Millions. understand you. Na gane. But all I'm saying is, okay, so because I'm a role model to millions of people, that doesn't mean ni kuma a ɗaura min wannan weight din na I have to appear a certain way. I have to wear this because I'm a role model. I have to do this because like I'm a role model. Ni abin da nake so Publicly, at least. Because I didn't say You Ina can't ji run away from idan in abu ne da zaki fito ki nuna wa duniya. Ya kamata ki yi abin da yake mutane za su kalla su kwafa din i zama mai kyau. Amma abin da zaki personal ne ba a social media ba. Ya kamata zaki in kin ga dama sabon shot ki yawon ki ma. So but then again, I'm not a perfect human being. Don't forget where you are from. So Yawwa. Nafisa Kinaji. I don't forget. You are a Nafisa. Your name is Nafisa. Abdullahi kuma. Abdurrahman. That's enough branding. Yeah.
kin gane. I mean, however you look at it, do turancin mu do westernization da why you are a Hausa girl. You're from northern Nigeria, and northern Nigeria is a culture driven society. So if you come on social media, there has to be dole dai sai mazo ne sai amma da gargaje ta ne da gargaje ta sai amma da gargaje to appearing in movies ma kawai ana da gargaje barka jin ga maka ina ma akwai wata mace a nan gurin a to a daura wani dan kwali mana no naga kaman barka jin ga maka bari jin ga maka bari an ga maka wani abu akan Nafisa. Wato Nafisa banda social media da ta karfi na rantsa da ka saya mutane suke kallanta ina irin waliyan nan saboda yawancin fina-finanta za ga abin tausayi zalunta ta ake gobe kuka jibi kuka gata kuka kawai alaji sai kawai da abubuwa suka yawa ko sai ga Nafisa ta wani dami haka kawai ta wani yarfo gashi haka ba kawai. Okay, so there's a side to it. Why I can't find irin wannan abun very problematic. An issue bane ni a wajena. Yes. Kuma ta bude kai on wannan. This is me personally. Kai ma da yake dai ai. Because kaji ko kai ma da yake irin ta ce. Abun nan duk ɗaya ne kai da ita. Ka gane wani abu. Akwai, like I said, because role model ce. Ka gane. Sorry, we're using you as an example. Yeah. Role model to millions of yan mata. Ka gane. Suna wishing ina ma abin nan da Nafisa ta yi kanta haka ni ma I can have that leeway yanzu freedom. Akwai abu kwaya ɗaya nata mai kyau da kullum mutum zaka ji ya ce wallahi abin da yasa nake son Nafisa ba ta bleaching. Abu ne mai kyau ko sati ba ya bauta ta gaya min haka ta ce abin da yasa wance take burge ni ba ta shafa mai. Ai abu mai kyau ne yanzu like so mu dawo kan social media da su badala da su zage da sauransu. Yes, idan mace ta fito tana ashar tana ruwan ashar ba wannan ba dole a kalle ta because we are northern Nigeria kai ko yan kudin ne ka gane ko to ai baka ma samun su yan kudin siyaka. But my problem now shine da kuke centralizing like kuke cewa mace ne exactly so put mazan ma on the spot amma tuntuni kuma amma abun kunyar a gurin mace ne saboda ita mace an santa da kunya an santa da kawaici. Waye ya ce haka sanan wajen ka gane waye ya ce abun kunya a gurin mace ne shine na ce maka waye saboda ita ce yanzu misali ita mace abin da yasa kullun ake cewa komai kaji an ce mace 80% na tarbiyyar yara a gida mace ce. Okay, so why does it have to be mace ita za ta haihu maka, ita za ta kula maka da yaro, ita za ta maka abinci ka ci, ita za ta maka wanke-wanke, literally everything about the home me yasa mace ce za ta yi? In the first place ba wanda ya ce everything, literally everything. Rules ne. You guys said 80%. Yeah, kin san me yasa? Me yasa? Take zaune a gida. Yawa kuma kin gane ne and connection din uwa da yaya. Akwai na uba da yayansa. Akwai na uba da yaya. Okay, so how about we're not saying uba kai connecting da yarsa. Okay. Ko kare connecting da ɗansa. Zai connecting. Amma ba yadda mace za ta connecting ba. Wannan kuma nature ne ba ku ba za mu iya kwace muku. Amma wani lokaci muna kishin hakan ai. Wallahi kin san haka. Ban sani ba. Ban sani ba. Muna kishin hakan ai. Abin da na sani shine duk wayannan abubuwan da kuka ke cewa a onda mace it's not going to be possible. Mutum ɗaya ba zai like you know kamar menene mentally ma tukunna ma akwai abubuwan da zaka ga muna dismissing din su da sauransu. I'm sorry to say yau dai zan dan shiga layinki kadan. Akwai abin da maza bai kamata a ce kawai komai mace za ta yi maka. Kin gani yanzu misali za ki ga mace kamar nan yadda inda kike zaune a ce mai gida ne ya dawo nan ga cokali ko waya sana ringi matarsa na kicin kawai sai ke ji ce Rabia ni komin wayan nan kin ga wannan ba adalci. Okay, so but wait, so sauran su ne da adalci? It's still the same thing. Wayancan su suke leading to wayannan kanana because you feel komai responsibility mace ne a gida. Ba duka maza ne suke haka ba. Kamar yadda yanzu wani zai iya yi wani ba zai iya yi. Abin da yake faɗe ko shine an ce mace nata respect ne.
namiji shine zai loving din mace dole you love your woman but your woman should not love you, she should respect you. This is what I'm saying. Wannan wani kauli, wani language ne miki. Calm down. Oh no. Kuma ita mace mai karɓar oda ce. Hold on. So just ask me, what do you mean? Wait, okay, so what do you mean by that? Ita mace responsibility shine ta biyayya. Gaskiya ne. Shi namiji shine zai nuna kauna da soyayya. Kin fahimci abin da nake nufi ai? No. Wannan me yasa muke da mace mai biyayya? Wannan ba wai yana nufi ba yana nufin ka dora mata nauyin fa da bai kamata ba. Ba wai shine zai kai ga waya kananan ka ce Allah Rabia ta daga kitchen ki zo ki dauka mu. Ba wannan ba shine. Kai ka ce responsibility din namijin ne. Soyayya, you know, ba soyayya ba, kauna ya so matarsa. To in ka so matarka kin gane shine zaka kishin dubu ka ta yi wani wahala. Ka zama to zaka kore mata duk wani wahala. Ya zama dole namiji ya ji tausayin matarsa daga kwalliyarta, daga abincinta, daga inda za ta kwanta, daga duk wani abu da ka sani zai sa ta ji daɗi. So now ka ce namiji ya ji tausayin matarsa shine tausayi. To tausayi tana cikin kauna. Na gane. So tausayin matanka shine zaka bar mata 80% of responsibility. Yanzu misali kin juya abin ne. Yanzu misali kin abin da yake nufi kin gane akwai wani abu a ranki ne. Akwai Allah ta tara wasu abubuwa ne. Akwai tana da wani tabo ne da take so ta amayar da shi. To amma ki amayar. I'm serious ba wai dan wani abu nake ba, because kuna rikitar da ni. Kun ce you know kun yi maganan tausayi da sauransu hakan nan. But duk mutumin da zai bar 80% of you know home din shi a just matan ita kadai, wani tausayi ne anan. Yanzu na finan ayin ba ina nake ba na fito abu bane? Yes. Sun sa kunna nan? Yes. To ya zan to da yayana ne? Ai ba a ce kullum ba. Ai shi ne ga miki. Ba a ce kullum ba. Da ake nufi kenan. Bari ki jin ga miki. Me yasa hankalin sai kwanta anan? Saboda na yadda da mata tana kula da yayana. Miles 100 da sama da 100 da wani abu. Na gane. Amma hankalin kana kwance. Hankalin na kwance. Ni dai kawai ka yadda cewa Allah kin san Allah da yake nan bayan shi. Allah ina shiga dana yana gama toilet in je in masa tsarki. To dama mana karewa dai ma kenan ga yanzu tsaya yanzu to kin ga yana cikin toilet yanzu wait okay so Allah this is the problem tsaya wait so kun ce kuna so yanda ma kuke maganan nan it's as if kaman kuna favor ne ma kuke yi a'a ba haka bane zaki ba tara mata 100 ba 100 ba irin mu ni da shi wallahi. To shi ne still abin da nake faɗa da ce kuna ai abu ne dama da normally ya kamata ku yi shi al'adance ku taimaka ku yi so ba now tun da yanzu kuna yi so kuna ganin kamar ai tun ita ya kamata ta yi so tun da ina mata favor nake mata. Okay, let me burst your bubbles now. Ita ya kamata ta yi. Hajiya Nafisa, let me burst your bubbles now. Okay. Why do ladies say ai responsibility ka ne na nemowa kai zaka je me yasa kace lalle kai ne zaka nemo kai aka ce ka biya kudin haya kai aka ce ka biya kudin makaranta kai aka ce ka so omo kai aka ce ka biya kudin wanki wai kun san menene tsaya ba wannan amsa ba wannan ba wannan ba ta ba wannan amsa bari ga ji mace ce za ga tana sana'ata tana samun kudin ta tana wani tana ne amma in ka dawo ba magi ka gane yana na ce na sai magi da kace wannan abun na sai magi ne na bari ga mako na abu dan haka na sai lidan magi haka zaka biyar mun da dole na ara maka na ara maka kuma ita da ayanta suka ci tsaya me maganan muka ce me yasa aka ce kai zaka nemo kudin makaranta kai zaka nemo kudin haya me yasa kai ne hustler me yasa sai kai me yasa kai ne hustler bacci nake ji yanzu nan baki da amsa to ke me yasa aka ce 80% na nema na namiji ne to wait ita fa mace duk wayannan abubuwan da kuka ce wani responsibility 80% kawai mu ne like al'ada ce ta ce haka ko ba haka ba amma normally ma mace ko cokali ma ba ka'ida bai kamata ta daga ba. To yauwa na yadda. Neman lada ne. Bai kamata ta daga ba. Aikin lada. Ko sha da ɗanka ma sai ku ciniki a addinance. Nawa za ka biya in ba ka baka kawo wanda zai sha da yaro ya sha da shi. Duk mun yadda da wannan. Amma yanzu kamar ke. Misali a ce yanzu kika aure. Tunda kin ce ba aikin ki bane. Za ki iya ba mijinki dama ya ɗauko yar aiki kamar ke?
Ni zan dauko ma. Ni zan ma dauko da kaina. ba za ki dauko kamar Ni zan ma Me dauko age da ɗinki? ki kaina. dauko kamar ki ba me age ɗinki kamar ki haka Zan ma dauko da kaina. za ki dauko yace kamar ki Ha? To Budurwa? to jinjira ko yar fici tsayen yarinya zan je in dauko? za ki dauko budurwa mai Ai, shekara ka- 25 in ka ba su wannan Me damar, yasa bari ka ba ji. zan dauko kana ba su ba? wannan damar Ka ko san su kayan menene? aiki ko A'a. za a tafi a kauye ne kai ai ba ita ce za ta kawo ba ai ba ita ce za ta kawo ba ai ba ita ce za ta kawo aiki kuma ba da kai ta ne za fara ka nemo kilin wajen aiki barkaci Tsaya mana. da ta fara kilin an kawo ta daji kauye a dauko ta ko kuma dai wata marasa galihu sosai ga ta da ne ga ta ga wannan Ha. da ta fara kilin ta dan fara wanka ta na fara san yar aikin sai a da canja ta na san gidan Tsaya. da na san Yanzu gidan da wannan miji kuma wani daga topic ne Of course. daban kuka dauko. no Wani let's come with wani aggressive. magana ne yawa wani magana Let's ne not digress. na daban kuma. to A me mu yasa- tsaya me- akan eh, wannan to magana me da yasa ake aka ce kar ku je da 80% nisa. namiji ne zai wahala Eh? me yasa aka ce 80% kai zaka fita kai nema To dama shi namijin dan ba dan yayi wahalhalun bane ita ya mace je ba ya dan kawo. ita mace ba ai wahala ba ba Eh. wahala so ita Yes. kuma mace nata shine ta yi biyayya ta yi biyayya ta kula da gida shi zai je an wahala raba kenan 50-50 an raba 50-50 Okay, in kuka faɗi haka. Mm. Okay, naji. Zan iya yadda yin shiru in daina musun nan da ku ba wai na yadda bane a cikin zuciya na amma zan iya kuka ce 50-50 a ina za zan ka iya 50-50? zama yanzu abin da ka A faɗa gida? kenan ko ma a ina ne kuka ce mace ta yi 50 namiji ya yi 50 okay zan iya bari a tsaye da musun haka amma in kuka ce mace 80 namiji 20 bai yi ba A'a, to nema me yasa kika yadda nema namiji ya zama 80 ni ban ce namiji ya zama 80 ba yanzu Okay, misali okay, yanzu so misali fine. ina zuwa chairman ina zuwa yanzu misali Nafisa in mutum yana da mata ko idan kayan kwalliyar ta ya karewa za ta ce ya siya mata mijinta eh in kuma tana da kuɗin ta siya da kanta amma waye ya kamata ya siya mata so kai zaka so mata kayan kwalliya kai zaka fita ka nemo mata abinci kai zaka fita ka nemo mata sutura da za ta sa kai zaka fito ka nemo mata nan kai zaka share mata gida kai zaka yi mata wanke ban ce ka share mata gida ka mata wanke ba kai wa ina abubuwan in ka dauko mata yar aiki ka share mata ne responsibility na home ai abin da ya fara samu muka fara musu nan kenan bai kamata a ce wai 80-20 ba abin da ni nake magana akai kenan wannan kuma kai ka sani ni ba wannan magana da nake ba kawai wannan 80-20 din da kace ni ba zan yadda ba mun rage ko ba zan yadda da ke 50-50 ba mun rage kai kuma fa mun rage mun da shi 70-30 no me muke magana ne akai na fi karki manta ba muna maganar responsibility gaba ɗaya bane ka coka yes muna maganar responsibility ne na tarbiyya na mace ba wai an dora bane na mace ya fi saboda ya fi yawa saboda ko namiji mu ko yanzu kamar mu ko muna so yanzu duk ba ga ma nan ba ai mata mun suna gida ƴaƴan mun suna gida tare da uwayensu ko ba ka ba ko muna so mu karɓi wannan ni ba ma responsibility nake kallon shi ba privilege ne privilege ne na uwa tana da ƴaƴanta so now kun bar all that responsibility tarbiyyar yara ma uwa da waya da sauransu coupled with wasu abubuwan da ita take yi ta yi wannan don't you think okay so now yanzu of course mana in ba ta yi shi daidai ba because hankalinta yana wasu abubuwan da dama sai ku zo kuma an jima ku ce ita ce bata musu tarbiyya ba. Da zai ambaci wani abu. Kina ji? Da zai ambaci wani abu that is very important. Ita bata yi tarbiyya ba. Ya ce. Da all those things da take yi ina za ta samu full attention din wa. Sai yake ji mana. Yanzu kawai mutum mataka tana girki. Ta dora girki. Shikenan ta zauna a kitchen ta dora kafa ɗaya kan ɗaya tana kitchen saboda kan girki ya kone. Sai ta bai ayanta a falo. So ta yi girki ta yi wannan kwakwalwarta ta san limit din da wannan abu kaza ya dahu ita mace kenan an sa mata abun a kwakwalwa cewa yanzu ruwa na kai ya tafasa ta je ta duba zaka ga ya tafasa yes no shi wannan ma ga gani amma ni me yasa ba akwai al'ummomi like their societies ake yanzu ina zama ba kamar ke me mazan ake kallon me kike kallon menene ne ni ba sa mai in yi wannan ni ina kallon ka gani akwai su ko a Najeriya nan ba dole ba wallahi ba za ki aure ba to yanzu nace ba zan yi to okay to ba laifi ba that's a story for another day that's a story for another day ka ce da na faɗo ta magana kar ta canja ka okay kana maganan sharing ne ba zan iya faɗin exactly ka faɗa ba amma kana magana ne akan cewa ai ba wai namijin gaba ɗaya dan uwa tana kula da 'ya'ya shikenan ya zare hannunsa ba a'a tarbiyyar ai tare ake yi like you also rightly said
dole rules ne kika ce naku ne ba wai nashi ba. Of course duk namijin zai tunani ya ce a ai tunda uwarsu na gida ya tafi yawo ina in kana gida ma ka fi uwar kula da 'ya'yan in kana gida ma hankalinka ya fi akan kula da 'ya'yan fiye da matar saboda in ka koma gida kana ta kallon yaran ya motsin su yake ya kaza ya suke ya kaza wani lokacin ta shiga ma tana bacci da daddare maybe ka zauna da 'ya'yanka kuna hira misali nake miki wani lokacin ta gaji ta yi baccin rana kana tare da 'ya'yanka in kana gida wani lokacin kai zaka ɗebi 'ya'yan a mota sai ka tafi da su yawo ku kewaya ku yi wani abubuwan wata rana ka kawai zaka ɗebi yaran ku tafi abin nan so kana da so kaga to naga kamar lokaci yana dan hararan mu ba in muka dawo batun muka hada shi da batun social media din nan dalili me yasa ma muke duk wannan magana muna magana ne akan menene kamata mace ta yi da zai shine har ya gangaro ya tsare mata mutuncinta yawa da zai tsare mata mutuncinta da kuma yadda society suke kallanta of course yanzu akwai wasu a social media ai wasu matan zaka ga za su shiga kamala za su yi komai ko da rawa suke ko da wani abu suke zaka ko ma me suke zaka ba za ka kalle su a mutanen banza ba ko ba haka ba akwai waɗanda ma za ga matan aure ne ma wasu kuma za ga ba matan auren bane amma za ka gan su mutanen ba wani abu yanzu kamar yadda kika shigan na haka waye zai kalle ki a haka ya ce kin yi abin da ba daidai ba so kuma in nayi wani shigan sai a min wani kallon daban kenan you judge people kenan misali ne da ke kin kawo controversy ne a cikin abin no misali ki gane haka za ka kalla abu gashi kin rufe hannun ki haka za ka kalla abu yanzu kun san me wannan abin ba za ku taɓa fahimta ba na ba zan taɓa ba za mu fahimce ki ba so kawai amma ni na fahimce ki ba ni ba zan fahimce Allah na fahimce ki okay so ni za mu shekara haka ba zan goyi na fahimce ki to a dama kai ai da ko da biyu ma ba wanda biyu wallahi gaskiya ce ni ba zan taɓa yadda ban yadda da ke ba wallahi ni ma haka yawa ni ma so na san ba za mu taɓa fahimtar juna ba kawai mu rufe wannan episode din kawai kowa ya rike opinion din shi kenan ni ma ina nan abi kamata ya zama 80 ba for now yawa for now wace take da responsibility tarbiya dukkan ku iyayen ku ne kuke da responsibility tarbiya wace take da namijin da macen 50-50 wace take da kashi 80 na tarbiya so because just quickly 50. because of that kowanne da shi mijin da shi namijin da shi macen dole kowa ya watching irin behaviors ɗinsa publicly. Yes, I mean, I don't have a problem da wannan ai. Kowa to shi ne ya fara kawo abin. Da kisa ki maganar judging. Idan mutum ya abu kaza ba za ka judging din shi ba har ma ka rika tunanin ba za ka. Wata mace ba tana iya kwana sorry ba dai time wata mace tana iya kwana sati ɗaya fa ba ta fita daga gida ba tana tare da yara. Saboda haka 80% din nan yana bangaren. 50% mun tsaya akan 50% so now mun zo ƙarshen wannan episode din and ku ci gaba da sauraron mu a next episode. Social Spotlight. Nafisat Abdullahi. Shirin Social Spotlight. Shirin Social Spotlight. Tare da Nafisat Abdullahi. Social Spotlight. Shirin Social Spotlight. Tare da Nafisat Abdullahi.